kalli ki kalla soyayya ce ta saka mu muna murna. Alƙawarin juna mu rike kar mu bari makiya su raba mu. A inda bai gogewa muryar ki ta fi sarewa da na jike san nutsuwa da ni da ke min shakuwa bana fatan marabewa ƙaunar ki ba ta misaltuwa ke ce ki kai mini garkuwa kar ki guje na a dukkan yanayi ke ce mahaɗin duk rayuwata. Gurin da zan je ni dai kai ne kake min rakiya duk inda ka nufa nawa a rai nake yin bibiya ka ban zamar so na sha a rai yake yin gauraya ba za na bar kare ba kai ne makullin zuciya har abada kai ne jigona ba na fatan za mu rabewa. Mafarki ni ma hakan ne a raina ba wacce zan ba kaina ke ce na gamsu mu zauna da shan furen ƙaunarki ki zo ki shuka kaina akan ki zan jura komai harshen ruwa a sakaina ko za na bar duniyar nan kina cikin ruhina na yi tunani na duba babu yake a cikin duniyar nan. Ƙaunar kana ba ta ma'aji babu wanda zai taɓara ta alamar soyayyar ka a rai nake ta nazarta suna saka min nishaɗi a rai jini na da hanta idan ka tsaron waka a take zan raira ta ka zo ka ja ni mu tafi zuwa Dubai can mu shakata so da amana ta na baka kai ne duk marafan sarkana. Godiya ga sarki Allah sarkin da muke wasalla ka kore dukkan illa a rayuwar ba matsala ka samu zamto laila da majjanun ya Allah daraja ta manzan Allah gadan amina rasula mu murke jallalla a rayuwar ba matsala mun cimma burin soyayyar mu alƙawarin juna mu riƙewa.